barista kuma lauya mai zaman kansa malam Aguero. Gaskiya mun ji labarin ka sosai dan ka zagaya ko ina. To ba abin da ya dame mu muke so a dan clarify mana. Da sa dan ba mu haske shine akan shari'ar Maiduguri. Ai ba shari'a Maiduguri ba ce. Shari'ar ta nan ce. Ta ina sai aka mai ta nan gida nan Plateau. Sai aka mai da ita Maiduguri. Yau kuma gasal ni lauya ne mai kare hakkin kai. Lauya mai zaman kansa Amina Aguero OX International Union International yawwa shi yasa to muka kamar da munakisa da wasu abubuwa dai yawwa dan saboda doka ta 659 na me kenan doka ta cikin kundin penal code shafi na a ba a ba wata doka da ta ba da damar inda kuke a dau shari'a ne da ta wani guri kaga alhali wannan yana mai dasmi kamar akwai munakisa don kuma kana ganin kamar garin da ake me amfanin tsaro ba inda ma za a ce babu tsaro babu wani tsaro ba duk inda kaji an ce sabudu to ki gudun bigo ba ne duk inda kaji an ce ki gudu to sabudu bigo ba ne aji wanda za ka ji an ce wai ba gaskiya kai yawwa to ba wannan ba gaskiya ba ya iya zuba tsaro ya iya sa kotu sannan kuma a ranar tambaya shi barista dai mun gan shi kamar dai ayyukansa da yawa dan da sallah na ga yana babbakan kan rakumi da ko rago ne nace to abin ya ban mamaki da ban yi tambayi zama guri ɗaya tsotsi wannan sana'a goma maganin mai gasa ni barista ni doctor ni gareji har doctor ni mi ba wannan yawwa Allah kuwa na saniya ko a na mutum dai kida Allah kwanaki ne da aka rasa ma wani ita matar juna biyu ne da ita amma Dasmith da muka wayi gwaje-gwaje sai muka gare kamar jaki muna so kana dan hada turanci ne saboda mutane sun fi turanci kai cases ya kana gaskiya na cases yanzu a Allah ba kasar ba just submitting checking environment for yesterday. Ya ce daga a ringa dawa. Da lauyoyi a ringa dawa. Na yi kesi yanzu akalla ba kasar ba na yi kesi sun kai kamar 40 da wani abu na yi winning din kamar 30 da wani abu na faɗi sauran. Amma sauran misali ka faɗi. Sauran to gaskiya kamar an fi karfi na ne. Allah don na haɗu da wani mayan sani. Sai ya nuna min intelligence a nuna abu ba komai bane a shari'a gaskiya ni ban kai matsayin san ba amma a ofisin ka kai mai aiki ko kana da yara ina da yara ne na comrade so waye kenan da zero officer a ciki alhamdulillah comrade ka zo ne gida ne shi ma lauya ne shi ne da kawo shi da lauya ba kawai amma kuma ranar ka je ko gaba daya Allah sarki ne abubuwan da kake ba ɗaya ba gane aina Allah kana Kano wace zama wanne wanda ne ke ma wani yaro wannan kuma ina kana so kai ba Allah sarki ai dai yana kamar na ga hadda zagi ma hadda zagi ya zage shi ya ce asala daure shi asala ne saboda irin hukuncin da ya aikata waye a cikin tabbas wallahi ba ma kai insha Allah ko kai alƙali a sun an wallahi tare ya kyau wallahi za ka ma ana kan zama alƙali a lokaci daya Allah a nan gode yanzu sosai comrade zan sai guduma dam na mutum sun kai ne ba Allah ya kawo yauwa na taimaki ba abin da ya dame amma mun wannan gode zan sanar da sakonka wannan doka ce ta cikin kundin ya manta yanzu akwai abin da ke son da amma game da masu kwacen waya kai lauya ne kuma kai alƙali ne ka faɗa mana wani hukunci za ka ɗauka yanzu dai Allah da mun fara nasara akan batun kwacen waya Allah da mun fara nasara akan batun kwacen waya muna so saboda irin wayannan kaga liability ne a cikin jama'a zamana suna dan kwatan wayan jama'a da sauransu an duba yawanci yanzu da ko wani kes da na karɓa wani yaro da shi yaron mai kwacen waya ne amma kuma duba da yanayin kes ɗin da na yi sanda na ɗaga wa yaron kafa saboda yaro ne ya taso ka gani ba wata cikakkiyar tarbiyya a tare da shi ina ga ba ma da uwarsa ma ya girma ba yaro dinga masa da yawa ka gani to kaga kosho to yunun by the great wayannan yaran kaga za su zama da ka zama wani wannan amma yi tambaya shi ne kullum da cases 40 da kai ne wanda kai ne lauya kai ne kullum da kake kira wai ita penal code duk doka Italiya France India Uganda, China, Mozambique, duk wannan da kake gani, hatta wannan garin Elmizet ba take suwa, duk wannan dokar, duk
wannan doka Duk ya ga gaba. duk da final court to saboda yanzu ya da karbiya kesin kashe aure da kake yi da kes din siyasa kana kashe aure subhanallahi kashe aure duk amma wannan me yasa ka je kesin kashe aure ne ai an yi amfani da wannan dokar ne yau an yi amfani da wannan dokar ce ita ta yi alƙawari ita ta matsa ne sai an sake ta amma kuma a doka ai sun bai kamata to ai wasu kai to ai tsakanin da Allah zan fito ma a mutum ko muna da kai yauwa ni tsakanin da Allah yarjejeniyar da muka yi aka sake ta zan aure kai kaga shi sa shi sa na matsa hannu a sai an tuka wannan an katsa auren zaka aure ta yauwa ga garanti ai ta bani ai full good assurance din tsakani da Allah amma wannan amma yanzu kai baka tsoron ka zo ka wuta ta ƙara ganin wani handsome lawyer Kai ka kotu kuma? ce kai ma ta kika to wasu waye masu kodin duk inda ka je zaka tarar da agogo Allah kuwa duk inda hatta kotun Allah ya isa ko kotun mu ta balbal duk inda ka je sai ka sai kai ba ma magana sai kai ka tari da agogo ai muna sa amma to gaskiya kai ya kamata idan za a biya lauya miliyan da ya kamata ba gaskiya saboda in aka ja ka gaskiya yawa wannan saka ila kare Barisa.